ƙauyen Makama saƙo yake isarwa. Ƙauyen Makama saƙo yake isarwa. Malam Tajo, ina jin ka. In dai kana son kanka da arziki, kar ka ƙara zuwa wannan gonan. Me yasa? Mu dai mun faɗan maka. In dai har kana son kanka da arziki, kar ka ƙara zuwa wannan filin. Ku yi haƙuri. Gonan nan baran fasa zuwa ba. Sai ta Allah ta yi. Haka ce? Allah zai ci gaba da kare. Shekaru 200 da suka gabata an yi wani gagarumin malami a ƙauyen Makama da ya kasance yana da ra'ayin riƙau sannan yana da tarin dukiya. Ɗaya daga cikin wannan dukiya tashi shine tafkekiyar gona mai girman eka 1000. Haka zalika gonan nan nashi ta kasance tana da tarin ma'adanar ƙasa. Kwatsam rana tsaka sai ga turawan mulkin mallaka suka zo wannan ƙauye na Makama. Suka yi bincike suka gano akwai tarin ma'adanan ƙasa a wannan gona ta malamin. To ƙara ƙaƙaƙaƙa. A ƙauyenmu, a ƙauyenmu, a ƙauyenmu na Makama akwai wani malam. Annoba ne shi ɗin annoba ne ga zalim.
kai gaskiya ba zai kai gaskiya ba ran haƙura ba wallahi ba ran haƙura ba akan wannan gona ni ba akan gonan nan komai zan iya yi don haka dole in nemi mafita ko da yake bara ma in tambayi almajiran nan musu tambaya in ji menene za su bani in yi amfani da amsoshin tambaya na a gare su domin in kama wannan ɗan renin waya da kyau kama shi da kyau bai san waya ba a shiru a ƙauyenmu. To kuna ji na? Ina da wata tambaya da zan muku. Ina son a bani amsar tambayan da zan muku yanzu nan. Wani abu ne idan kana yi asiri ko tsafi ba zai taɓa tasiri a kanka ba? Alarama yawaita karatun alkurani. Wani abu ne idan kana yi asiri ko tsafi ba zai taɓa tasiri a kanka ba? Yawaita addu'a. Wani abu ne idan kana yi asiri ko tsafi ba zai taɓa tasiri a kanka ba? Yawaita yin alola. Tabbas. Kowa ya gama tilawan shi? Kowa ya gama? Ku je na sallame ku. Ya saki rabu ya rike gaibu ya hana bayan Allah su yi sukuni. A ƙauyenmu. Ƙauyen Makama saƙo yake isarwa. Ƙauyen Makama saƙo yake isarwa.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ومن الشيطان الرجيم. Kai, ya tsira! Kai! To amma ai idan bai san wata ba ya san wata an gama mana hakili ne ba mana hakili ne in bai san wata ba ya san wata mana ya tsira wannan karan amma ina da tabbacin cewa nan gaba a ƙauyenmu na Makama akwai wani malam annoba ne shi ɗin annoba ne ƙauyen Makama saƙo yake isarwa ƙauyen Makama saƙo yake isarwa. Ya mai girma gaskiya ana kawo mana ci gaba a ƙauyen nan namu. Ga sarkin noma ga ma malam Taju ba a san mi gaba zai yi ba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Allah ya ja kwanan mai martaba. Mai martaba yana Ya godiya. tsare mana kai ya marayuwa albarka tare da yarima. Mai martaba na godiya. Masha Allah. Mai martaba wajen ka na zo. So, me ke tafe da keke ne? Eto, sai dai an ɗan ba mu waje. Waziri, Allah ta ma. ku ɗan ba mu waje za mu ɗan tattauna. Ƙauyen garinmu Yauwa, me ke tafe da kai? Abin da yake tafa da ni shine ina filin bawan Allah nan da ake magana har ya bada kyautan abubuwan da aka noma a ciki. To, mai martaba ni fa so nake. Kuma yanda zuciyana ta kamu da son filin nan har ga Allah ba zan iya haƙura da ita ba. Duk yanda za a yi ni dai in mallake ta. Sai sa ma na zo na same ka daga ni sai kai. Wato abun da nake so da kai shine kaga wannan fili da kake magana a kai karan kanka ka sani wannan filin gadon ta ya ce. Kuma ni ma zan mallake ta ba? Amma a yanda ka zo da wannan maganar a gaskiyar magana ni dai shawarar da nake so in bada a dangane da wannan maganar da ka zo da shi gaskiya bai kamata a ansa wannan fili a hannun Ya kamata. Sarki, in ka ga ban mallaki filin nan ba mutuwa na yi, balantana ma ba zan mutu ba. Ni fa na zo ne fa in gaya ma a matsayinka na kai wanda ka san wane ne ni na san wane ne kai. Don haka sai na mallake ta. Kawai yanzu so nake in ji wasu abubuwa daga gare ka, dan wasu goyon baya da za ka bada in anshi filin nan. Amma maganin wani ya haƙuri ya gaje ta ya yi menene ya gaje ta ya naji ni ma sai in gaje ta. To don haka kawai sarki ka fa san waye ni na san waye kai. Da ni aka yi abubuwa kake wajen nan fa ka san abin da aka yi kake wajen nan fa sarki ka san me aka yi ka san waye ni me aka yi kake zaune a kujeran nan. To kawai abin da nake so da kai a bani goyon baya 100% in mallaki wannan filin. Wato ka yi bayani gaskiya ne musamman ta yanda ni na kawo wannan matsayi kuma gaskiyar magana kai ka sani ni na sani daga ni sai kai. Amma to ka san me? Sai ka faɗa. Kai ka san dai shi wannan maganan da ka zo da shi a so samu ina ɗan wannan ɗan tofe-tofen nan da kake ɗin yi. Tabbas. Me zai hana duk da dai ka dai ga yanzu idan ni ne magana a kai kaga wani
abu ne kake son kaga mutane za su ringa magana akan nayi abin da ba daidai ba. Na gane nufinka. Ai tun da ka ce in yi wa'annan tofa-tofan da na saba da wa'annan abubuwan in yi an gama. To kaga idan ka yi ba lalle ne a san me ke tafiya ba. Na haka yake. Ka fahimta? Na fahimta mai martaba. Amma wannan magana ya zanto cewa daga ni sai kai ne. Wancan ma an yi ta daga ni sai kai balantana wannan? Ai kawai yanzu tun da dai ka gaya min abin da zai faru duk da na san ita za ta faru hakan za a yi. Zan je in ci gaba daga inda na tsaya. Yanzu kawai dai zan yi abubuwa kai kuma ka ji kawai da gari. Ka ji da mutanen gari da gari, ni kuma zan je in ji da gona da shi mai gona. Malam Tajo bai san waye ni ba, Malam Haƙili yake ji. Malam Haƙilu tuna fa Malam Tajo ya kawo mana abinda mutanenmu na baya ba su taɓa kawo mana cikin wannan gari namu ba. Ni ma ai na kawo ka kujeran nan, haka ne? Kai me kake ci na baka na zuba ne? Ni na san da haka kai ka sani. Wannan haka yake. Amma ka gane? Eh. Yanda abubuwan ne yake tafiya. Ka san komai da kake gani ana son a yi shi daki-daki. Ka fahimta? Na fahimta. Kai karan kanka ba daga kan waziri ba, ba daga kan har ta kai kakamanta ya kyautata ma. Ni ma zan kyautata mai idan na anshe ta. Na barka lafiya. Allah ya tsare mana kai. Ya ja kwanan mai martaba. La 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 la. Kamfanin attajiri POP Decoration, kamfanin nan da suka kware wajen kawata tsara muku gidajen, a sa muku POP a gida ya fito ubansu, sannan gami da fenti su yi muku fenti masu ɗan karan kyawu. Tsara fasalin gida wato screening cike da bai, interior and exterior decoration. Kamfanin attajiri POP Decoration. Barkanku da sake kasancewa da mu a yau. A yau shirin namu na a yau ya sake waiwayo mana, ko in ce ya taɓo mana Madugu uban tafiya mai faɗa da cikawa, jajirtacce kuma fitaccen ɗan siyasan nan, wato malam mai malam kuma na hannun daman malam, wato Sanata Uba Sani. Shi dai Sanata Uba Sani ya rike manya-manyan mukamai wanda ya shafi fanni daban-daban kamar haka. Ya kasance mai bawa shugaban kasa shawara na musamman akan harkokin al'umma a shekarar 1999. Sa'an nan ya rike hukumar kula da gidaje da ayyuka na jihar Kaduna a shekara ta 2011. Kuma ya rike mukami akan yadda za a ba da shawarwari zuwa ga karamar hukumar FCT wato Abuja. Haka zalika jajircewarsa da sanin ya kamatarsa a shekarar 2015, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, gwamnan jihar Kaduna, ya zaɓe shi a matsayin mataimaki na musamman akan harkokin siyasa da al'amura tsakanin gwamnatoci. El Shams Collection, matashin ɗan kasuwan nan mai sai da takalma kala da kala iri daban-daban a farashi a sauƙaƙe. Ina 'yan makaranta masu mai da gobe tomorrow, sai ku garzayo El Shams Collection a kan rahusa mai sauƙi wurin takalma kala da kala nau'i daban-daban. Kauyen Makama, saƙo yake isarwa. Kauyen Makama, saƙo yake isarwa.
fulani. Ni na gaya miki fulani ba na son abin da kike. Ya kake cewa wai ba ka so ya? Dole fa ƴaƴana sai an dinga zuwa cikin fadar nan. Na riga na sa wanda nake so sai ya zanto zai mai da gurbi na. Bai kamata ka dinga nuna bambanci a cikin ƴaƴanka ba. Bai kamata ba. Su ma ƴaƴa ne. Ya za a yi da raina da lafiya na a cikin gidan nan a dinga nuna musu bambanci. To ba zai yiwu ba. Na ya gaya maka ba kwantar da hankali. Ya za a kwantar da hankali na haka ake yi? Ba zai taɓa yiwuwa kwantar da hankali na ba. Haba gimbiya. Wallahi abin nan da kike mu ba na jin daɗi. Yanzu wanda in kana so ka ji daɗi to ka canza. Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. In kana so kwanci hankali a cikin gidan nan ka tafi ringa zuwa da yara na fada. Allah dan annabi yanzu gimbiya. Yanda kike mun ba daɗin shi nake ji ba. Ni gaskiya ba zai yiwu ba. Na gaya maka ba zai yiwu ba. Na riga da na gaya miki cewa na riga na tsayar da wani wanda zai gaje. A'a gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole sai ka canza. Yara na su ba yaya bane? Ke yanzu saboda Allah da Annabi masarauta fa ba abun wasa bane. Ke kin san da wannan abun. To in dai kana so kwanci hankali a cikin gidan nan dole sai an dinga zuwa da yara na saboda su ma ƴaƴa ne a cikin gidan nan. To ai ƴaƴan nawa ne ko? To na riga na zaɓi wanda zai mai da gurbi. To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To su ma din ke yanzu dan Allah dan Annabi ke yanzu idan kika duba ɗabi'an ƴaƴan nan namu da shi wancan me ɗabi'an su me ba na san irin wannan. A gaskiya a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu na Makama akwai wani malam annoba ne shi ɗin annoba ne ga zalunci ya san kan ha'i ƙauyen Makama saƙo yake isarwa ƙauyen Makama saƙo yake isarwa. Tabbas haka za a yi tunda har mai martaba ya bani goyon baya 100% a kan Malam Tajo. In je in yi abin da na saba mai kuma zan yi hakan tabbas. Yanzu ma bara ka gani in je in samu ajiya. Duk da dai ya san halin da nake ciki yanzu nan. Ya ƙara bani shawarwari da gudunmuwan da ya saba bani don ganin haƙata ta cimma ruwa na yi nasara akan Malam Tajo. Ya kai ajiya, kamar yadda ka umarce ni da in je in yi ma Malam Tajo abubuwan da na saba yi a kansa. Na je na aiwatar, amma kuma ya kai ajiya babban matsalan ita ce duk abubuwan da ka umarce ni na in Malam Tajo na yi masa, amma fa sai dai ma na ga ya ƙara lafiya. Haƙata bata cimma ruwa ba ya kai ajiya. Don haka kawai a ƙara nemo wata mafitan. Aha! Malam Hakimu kenan. Ba ka ga komai ba game da Malam Tajo. Na riga na ma bayani a baya game da wannan bawan Allah. Na riga na ga yamma cewa wannan bawan Allah ya kasance mai rike addini. Mu kanmu ba mu cika son yi ma irin wa'innan bayan Allah ayyuka ba. Kuma sa'an nan ina so in sanar da kai cewa shi wannan Malam Tajo yana da wata sirri mai yawa a tattare da shi, wanda ya kasance shi kanshi bai san da wannan ni'iman da Ubangiji ya mai ba. Da ya san da wannan ni'iman da Ubangiji ya mai, ba zai taɓa gudunma kowane halitta da za ka turo mai ba. Yanzu dai a taƙaitawa zami zan baka tsayayyar shawara guda ɗaya. Na tabbatar da kana ta mai mamayarsa domin ka aiwatar mai da asiri, ko kuma in ce wato ka mallake zuciyar shi ya ji ya saida ma wannan filin. To abin da zai faru, asirin nan dai
shi za mu ƙara komawa don mu mai ita. Wannan asirin da ka mai ya riga ya tsira saboda shi bawan Allah ne, yana kiyaye abubuwan addininsa. To yanzu dai a takaice za ka dage da yawaita bibiyarsa a koda yaushe. Baka da wani aiki, baka da sukuni face bibiyar rayuwar Malam Taju. Kawai za ka jira wata matsala da za ta afku ta sa ya manta da wata zikiri ko kuma addu'a da ake yi in za a fita gida, shiga bayi da dai sauransu. Ka yi amfani da wannan lokacin ka aiwatar da abin da za ka aiwatar a kansa. Domin yanzu na san da cewa kuna da wata kullalliya tsakaninka da sarki game da wannan aikin da za ka aiwatar a kan Malam Taju. Bugu da ƙari, wannan aikin ina son shi ne ka yi shi da gaggawa saboda kar a shiga ranar rashin sa'a. Kaga ranar Talata ban so su shigo cikin wannan aikin saboda akwai rashin nasara a tattare da wannan lokutan. Don haka ina mai baka shawara ka kiyaye, kuma sa'an nan kana aiwatar da wannan aikin ta komai zai zamto ya tafi daidai wa daida. Don haka a matsayina na ajiya na kakanninka, kai kaɗai ne ka taɓa zuwa da babban aikin da ya tsorata ni, ya firgita ni. To amma ba zai gagara ba, ka aiwatar da wannan aikin a wannan lokutan. Don haka Malam Hakilu, ka yi wannan aikin yadda na umarce ka. Kar ka sake ka bibiye shi a wasu ranaku da suka wuce waɗannan ranakun da na lissafa ma. Kana ji na dai ko? To don haka ina so ka bibiye rayuwar shi domin ka ci nasara a kan manufarka. Ha ha ha! Ha ha ha! To ajiyana, na gode da wannan shawara da ka bani, amma wata hanzari ba gudu ba. A matsayinka na wanda ya san tsibbu, ya san sirkulle, duk wata asirance da tsafuka na duniyan nan kun santa ya kai ajiyana. Wani irin asiri ne ya dace ka bani dan ganin namu Malam Taju a matsayinsa na ɗan adam da zai gani ya gigita, ya gani ya ji tsoro, ko ba shi ba duk wani halitta musamman bil'adama a duniyan nan da za su ga irin halittun nan su tsorata su firgita. Wani irin halitta ne za ka ban shawara don ganin in na tura mai haƙana ta cimma ruwa ya kai ajiya na. Hakilu ya kai ajiya na. Kai ka san wannan abu ne mai sauki a gare mu. Abin da nake so da kai shine, ko kuma bari in fara sanar da kai ilimin da baka sani ba. Kowane ɗan adam yana jin tsoron mutuwa, kuma ba halittar da take tuna ma ɗan adam mutuwa face ƙwarangwal ɗin ma na ɗan adam ɗin. A duk lokacin da ɗan adam ya ga ƙwarangwal sai ya sha jinin jikinsa, komai na ƙwaƙwalwarsa za ta dawo wuji ɗaya. Zai firgita, zai harsana, sai ya ji komai ya daina santa. Don haka ka yi amfani da wa'innan halittun, wato ƙwarangwal, saboda ƙwarangwal sun kasance gangan jiki ne na ɗan adam wanda ya riɓe a ƙarƙashin ƙasa sakamakon daɗewa da ya yi a ƙarƙashin ƙasa. Don haka ina umurtarka ka yi amfani da ƙwarangwal domin ka fusata Malam Tajo. Kana ji Hakilu?
ina jinka ya kai ajiyana. Godiya nake da wannan shawara da ka bani ko kuma in ce umarni. Don haka dole na bi umarninka ya kai ajiyana. Na gode da wannan umarni da ka bani. Kauyen Makama saƙo yake isarwa. Kauyen Makama saƙo yake isarwa. Saƙo yake isarwa. Malam Tajo, ina jin ka. In dai kana son kanka da arziki, kar ka ƙara zuwa wannan gonan. Me yasa? Mu dai mun faɗan maka. In dai har kana son kanka da arziki, kar ka ƙara zuwa wannan filin. Ku yi haƙuri. Gonan nan baran fasa zuwa ba. Sai ta Allah ta yi. Haka ce? Allah zai ci gaba da kare.